Barka da zuwa tashin Al-Ishara TV domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Tasirin baƙin mulki na tura mulkin mallaka waɗanda sun yi duk iyawansu su kautar da musulmi daga duk abin da ke da alaƙa da addininsu, kamar yadda a shekarar 1785 a misra sarki huwaidi ya nemi taimakon faransa da ingila su taimaka mai da kuɗi saboda gina Suez Canal. Suka ce za mu taimaka maka amma da sharaɗi daga cikin sharuɗa karka sake amfani da kalanda irin ta hijira. To kaga suna da ajanda kenan. Haka kuma a ainihin daular Banu Uthman a Turkiya haka suka yi ma khalifa na wannan lokacin. Suka ce ba za mu taimaka maka ba sai in kai dropping ba kai ba amfani da kalandar musulunci. To kaga tunda su suka yi mana mulkin mallaka, su suka danne komai, sai suka aje wannan gefe. Sannan kuma sai ka sha mamaki kaga musulmi ya haddace watannin da ke cikin kalandar nan ta bature wacce ake kira Gregorian calendar, wanda shi kansa Papa Roma Gregory bai mai da kalandar a gwamnatance ba sai a 1582, kuma turawan da ake kira 'yan anglican ba su amince da kalandar ba sai bayan shekara 200 a 1782. Amma sai ga mu kawo ba cdd ba sadada, mun shiga sharo ba sha. Na'am, kuma kamar da muka sha faɗa kalandar duk sunayen gumaka ne. January gunki ne, Janus, suna kiransa allan da shi ne mabuɗin lokaci, shi za aka sashi a farkon shekara. February gunki ne, Febros. March gunki ne, Martius, suna kiransa allan fada, allan yaƙi. April, Avrilis, yanayi ne. May shi ne wata na uku, May ba na biyar ba ne, a farko suna kiran shi, mace ce magunka ce, suna kiranta allan yabanya, the goddess of fecundity. Sai kuma June, wata na hudu, daga baya ne ya zama na shida. Suna kiran wannan, ita ce mata yar uwa a uzubillah mai kankan da Allah madaukaki, sunanta Juno. July kuma sunan sarki ne, Julius Caesar. Asalin watan suna kiran shi Quintilis. Daga baya ne ainihin daular Roma abinda suke kira immortalization, wato sunan shi ya dawo makare mutu, suka mai da shi ainihin July. August wata ne na shida a da, ba na takwas ba ne. Asalin watan sunan shi Sextilis. Daga nan ne suka ɗauko sunan basarake Augustus suka sa. September, October, waɗannan ba sunan lissafi. September daga set bakwai, kuma ko da faransanci, tun da faransanci European language ne, ai kaga bakwai suna ce da shi set, ko ba ka ba. 6 set with nif days, this goma. Daga nan suka sunan December days. Sannan watan ainihin October wata na 8 ne, daga oct, kana da octopus, kafa nawa ne? 8. So gaba ɗaya watanni ne wanda suke ba namu ba, suka mai da shi. To nake cewa dalilin mulkin mallaka da suka yi sai suka kakaba mu. Na biyu, da mu ma sakacinmu. Duk jihohin da suka ce za su fara shari'a, da sun fara kama abin arziki, ka iske ko gwamna ko cem an fara far, suka yi drop. Yanzu baka da wani gwamna ko shugaban ƙasar ce jama'a, my fellow countrymen ko citizen kaza kaza kaza, a wannan rana ta 1 ga watan Muharram kalandar musulunci a cikin watan bature kaza kaza, ba sa kotu ne. Zai ce sun ba da hutu, ba maganar hutu muke na sabon shekara ba, ku yi aiki da kalandar da ke ciki. Kuma watanni nawa ne muke da su mutum asali? Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati minna 4 hurum dhalika ad-din al-qayyim, can cikin suratu At-Tauba aya 36. Saboda kalandar musulunci daga cikin dalili kin da karancin fadakarwa da wa'azi akai.
kuma babban dalili na gaba saboda shi ita kalandar musulunci ba kalandar albashi ba ce, kaga sai suka rabbaɗa nasu da kuɗin da ake samu. ai wata bai kare ba tukun, wani wata ne? watan albashi, haka ne ko? kuma in ka kalli kalanda, asalin kalanda ai watanni ne. kalandar musulunci ta gina ne akan me? sola ne ko luna? sola ko luna? me ma'anar luna? wata. to dukkanin lissafin kalandu wata ne. yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal hajj. suna tambayar game da jinjirin wata. Allah ya ce lissafi ne ga mutane, ba musulmi kadai ce ba. huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazil lita'lamu. kaga can cikin surat Yunus aya ta 5, Allah shi ne ya sanya muku rana diya'an meme wal qamara nuran, shi ma me ta me bambancin diya'an da nuran? bambanci suka ce a shamsa diya'an hasken rana ya fi na wata, da haka suke cewa hasken wata arowa aka yi daga rana, borrowed light daga rana, haka suka ce. to amma Allah ta'ala sai ce shi wata Allah ya shi mataki rana ba haka take ba, ko ba haka ba ne? wal qamara qaddarnahu manazil hatta ada kal urjunil qadim. to ashe duk mutanen duniya wata shine jigon sanin lissafi. lissafin wata ko kalanda bisa la'akari da rana, wannan hayaniya ce kawai, bature kawo. kuma sai da kalanda ta samu mataki 3 aka yi ta rigima. farko akwai RRC, Roman Republican Calendar, mai watanni 10 Julian. amma kalandar musulunci da fara amfani da ita yau shekara 1427, shekara ta 17 sayyidina Umar ya kafa kwamiti na a zaɓo lokacin da za a fara lissafi, aka ba da shawara. da haka abinda nake cewa, idan muna son mu raya wannan legacy namu, mu ɗaukan mu kanmu, in aka yi mai haihuwa ka sa an haifi yara ran kaza ga watan kaza, an gane? haka rasuwa, komai wurin ga ainihin rubutawa da sunan kalandar musulunci, tunda babu gwamnatin da ta ɗauki nauyin haka. misali hatta mu da muka ce muna shari'a duk sun aje. to me yasa ba a yi? idan gwamnati ba ta janye me yasa ba a yi? an yaƙe mu kina kwakwalon kenan mun taimaka mu bature kan abin da yake buga. na gaya muku 1875 hanawa aka yi a Masar. yanzu kusan a sani na duk duniya ban san kasar da ta mai da kalandar musulunci official ba, ban sani ba in ba Saudiya ba. ya a article 1-2 na tsarin mulkin sun nuna, suka ce wannan daula ta Saudiya addinin musulunci shine addininta ɗaya. suka kuma ce wato harshen larabci shine yaren official. na uku suka ce kuma ainihin a ƙur'ani da sunna su ne jigon tafiyar da mulki a ƙasar. sannan kuma kalandar musulunci ita ce ramzan masu. shi yasa ko da shekarun baya ko airport ka sauka in suka buga maka stampe za kalandar musulunci, ba sa referin ga wannan. in ma yanzu da kila ake son a canza ko a tafi da abin nan. sauraka wannan a takaice lacca ce da ya kamata a yi ta saboda tunatarwa da jan hankali. yau gashi da shiga sabuwar shekarar musulunci har an sami wata ɗaya da kwana 9 da awanni nawa na an shiga ta 10 ne ta kuma misali. amma waye ma sani ta saboda ba albashi ce da wala ce da ba kuɗi. amma ni da kuɗi fa aka zaga farmon rigi ai october september. yanzu inda za a ce to shikenan gwamnatin tarayya saboda a yi adalci
yadda take amfani da kalandar nan ta kiristoci to hannu da hannu ai da na musulunci sai kaji jaridu sun ci ƙasa za a yi islamization kuma sai ka domin shi saboda muna jin tsoro kada ce masu riko da addini to su da suke muku da kiristanci me yasa ba ku yi magana ba kuma za ka samu munafukai rudaddu naka musulmin riga ya wallahi ba ya adalci ba miskini bai san kansa na adalci ba misali Allah ya kyashe mu da wankewar kwakwalwa da rashin fahimtar abin da yake daidai shi sa kamar da na sha faɗa ko mu a nan wurin ko ɗaurin aure idan baka yi kautin kalandar musulunci ba za mu ɗaura ba Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wal batila batilan warzuqna ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Annabi ya faɗa cikin hadisi ya ce la hasada a hadisi mai namba ta 7487 annabi ya ce la hasada illa fithnaini babu hasada sai akan abu biyu inji manzo Allah. Annabi ya ce rajulun atahu Allahul Qur'ana fa huwa yaqumu bihi ana al-layli mutumin da Allah ya bashi haddan al-Qur'ani yana tashi sai wandar da ita sai kai burin ina ma ka zama irinsa wannan hasada ce amma hasada ce mai kyau. Kun gane irin hasadan ina ma in zama irin wani amma kun gane mutane fa a yanzu kuma din fa an juya aro shine idan Allah ya baka ilimi wani haushi yake ji da me Allah zai baka ilimi to ba irin wanda ake magana wannan kaga hasada ce ta mugunta wani ai da ma bana bai zama haka wani in ka zama wani mutumin kirki zama mutumin kirki kawai ma hasada ake maka dan me zaka zama mutumin kirki ai an fi so ka lalace wallahi malam ina ga muku lalacewa mutanen mu ya kai wannan matakin yanzu ka zama mutumin kirki kawai wallahi hasada ake maka dan ya za ka zama mutumin kirki ai an fi so ka lalace sai ga an ɗauko karan tsana an ɗora ma saboda ka zama mutumin kirki da za ka zama mutum banza kuma ba wanda ya damu da kai amma da ka zama mutumin kirki yanzu kuma kowa sai ya zace bai gaisuwa waye mutu ya tashi kaza waye an dinga kikiro abubuwa na bakin jini to dan me ka zama mutumin kirki an bayyana to ana nufin wanda Allah ya bashi haddan Qur'ani kai kuma wannan abin na burge ka kace kai wani kan gaskiya guru ne kai Allah ya sa ma dan shin suwa ne wannan hasada ce amma hasada ce mai kyau to da kana fata ka zama irin sa ko addu'a ce kuma kana fata ina ma in zama irin sa sai kake fata buri wa ana an-nahar wa rajulun atahu Allah ko atahu Allah malan fa huwa yunfiquhu ana al-layl wa ana an-nahar da mutumin da Allah ya bashi yawan dukiya amma kuma yana tafiyar da dukiya wajen ciyar da marayu da kuma ciyar da mabukata da kuma taimaka ma addinin Allah sai kai buri ina ba kai kake da wannan dukiyar kake irin wannan aikin wannan hasara ce amma hasara ce mai kyau amma ba wai kaga mutum yana ciyarwa ba ka rika hasara ce dan me zai ciyar ai kaza a'a ana maganan buri kai burin abin da yake na alheri kalma kai burin dama kai kake yi to sai ga in kana da wannan burin sai Allah ya baka dama kai ma sai taka damar ta zo sai ka yi irin abin da yake ko sama da yadda yake yi irin wannan hasadan ana son sa saboda me wato kana nema ne kai koyi da mutanen kirki ba wai kana fata bane amma duk wata hasada banda wannan muguwar hasada ce za ta kai kauta shine ka zo ka ga mutum Allah ya bashi ya samu wani matsayi ya zama kaman director a matsayi a gwamnati ka zo ka dinga tunanin hai wani ya zama director kaza wannan bakar hasada ce kai mala za ta kai ka tabaruka ya zai wani ya zama director ya kai wani ya samu dukiya ya kai wani ya samu wani ma mata mai kyau ka aura yana ganin bata dace da kai bai na ma hasada mata mai kyau kuma da ya ga matar ka tana da kyau sai ce wani shike da wannan matar tabbi wani ma za ga ya ganka da dukiya sai ce money misroad wannan bakar hasada ce a fili sai ga ya gajen biyu ai body misroad wai kudi ya saba ma hanyar ba nan hanyar ya kamata ya biyu ba to ya kai bebi wajen kamar tun da kasar dacewa ne tun da abin dacewa ne kuwa to wani abubuwan duk gashi nan wanda za a ga yau rayuwar mu cike take da hasada akwai abin da za a ga kai gaba ɗaya ma ba wani abu ba ne
amma wani ya kwallafa ido akan abu yana neman kai ga bayanka. Wani za ga a rayuwa ya kere maka ya maka nisa, amma wallahi ɗan rayuwar da kake yi haushinta yake ji. Za ga wani Allah ya mallaka mai mota, yana da mota, yana da gida, yana cin mai kyau, yana shin mai kyau, amma kai da kake da yan mashin hasada yake maka. Dan me za ka samu mashin wannan wai bakin ciki yake, dan me za ka hawa mashin? Kaga dai ba ka kamo shi ba, ko ran shi ma baka yi ba, mashin kake hawa, shi kuma motar da yake ta kila na miliyan 10 ne, amma har yanzu yana maka bakin ciki. Ko kaya ga ka canza ya dinga bakin ciki kenan. Ha? Kai ya maka nisa ba. Ha? kuna lebo da shi yana Allah wani abu ya shiga wuyanka gidanka din nan ya suka siyar mishi. Haka ake yi mana. Nawa aka yi gidajen makwabcin shi ya siye su, kuma in baka siye ba matsala za a samu, in baka siyar ba matsala za a samu. Ya dinga za a ta wasu abubuwan da zai ta cutar da kai, dole ka tashi ka bar wajen. To duk irin wa'annan a bakin hassada ya riga ya gama karewa cikinmu, musamman mu Hausawa, wasu Fulani. Ba ma son ci gaban junanmu, kowa ke so yake ga kayan kowa. Ya za Allah ya ce wa min sharri hasidin me ya za hasada, sharrin mai hasada in yayi hasada. In kana da dukiya waye saboda gudun ma hasada sai kai ta dagewa da addu'a. In ba haka